Da yake magana wajen wayar da kai ga masu ruwa da tsaki da suka hada da direbobin manyan motoci da direbobin 'yan kurkura da masu babura wato acaɓa. Shugaban hukumar kula da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa su ta ƙasa Dr. Duka Umar Radda ya ce fiye da mutane 4,000 za su amfana a kowace jiha. Ya ce hakan na daga cikin shirin gwamnatin Muhammadu Buhari na tallafawa marasa ƙarfi musamman duba da wahalar da cutar COVID-19 ta haddasa. Duk Radda ya ce wannan shirin ba zai yi la'akari da wani ɗan jam'iyya ba domin kowa zai shiga kai tsaye ma damar yana da ƙungiyar da za ta tsaya mishi domin samun tallafin. Kamar yadda ya ce jihar Katsina ce ta biyar a wajen yawan mutanen da suka shiga shirye-shiryen gwamnati a faɗin Najeriya na tallafawa masu ƙananan sana'o'i, inda ya ce hakan ya samo asali ne sanadiyar mai da hankali da mahukunta suka yi. Kowa ya san cewa akwai shiri da gwamnati ta fito da shi na wanda ake ba waɗanda suka fi talauci naira 5,500 kowane wata. A jihar Katsina an zaɓi ƙananan hukumomi guda 12 waɗanda suka yi kowane talauci, kuma ana raba masu wannan kuɗin suna ganin alaƙa cikin akawunansu. Kowa ya sani cewa lokacin da aka yi COVID ɗin nan akwai loan wanda federal government ta bada through CBN wanda ake ce mashi COVID-19 loan, wanda aka bada through National Microfinance Bank, nan ma 100 billion gwamnati ta bada, kuma ta ƙara 50 billion duk mutane sun amfana sun an shi wannan kudaden. Akwai kuma shiri wanda ake yi yanzu haka na National Microfinance Bank akan waɗanda ke yin tallafin aikin noma, ana ba da loan daga naira 1,000 zuwa naira 10,000, wanda suke trading and uploaded their business plan a tura wa National Microfinance Bank su kira loan su bada. So tsare-tsaren nan suna da yawa. Kusan akwai feeding program da 'yan makaranta da ake yi wanda ake ci da ɗalibai na primary school. Wannan abin zahiri ne kuma ana yin shi. Shi ma nashi jawabin mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan bunƙasa sana'o'i da zuba hannun jari Ibrahim Tukur Kamshi ya ce jihar Katsina ta ɗauki matakan wayar da kan al'umma akan irin waɗannan shirye-shirye don ci gaban jihar. Taron dai ya samu halartar shugabannin ƙungiyoyin direbobin hanya da na keke napep da masu babura wato 'yan acaɓa da dai sauransu. Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.